Sallau. Eh. Zo mana. Ina za ka je ne kake sauri haka? Nema aure da neman. Nema aure? Eh, aure zan je ne yau. Sallau, ina ka san bazawara. Akura. Gare shin ka ba? Sunanta kenan ma. Au. Ke ina ka je zo mu je kai ma ka aura. Ai, una da dai ina zo rucin wannan mata wallahi. Shinkafa. Shinkafa. Eh wallahi. Mu je kai. To mu je. Eh, mu raka.